Assalamu alaikum jama'a, barkamu sake tarawa cikin sabon shirin mu na Mr. Prof TV. Mabiyan mu na Mr. Prof TV, a yau shirin mu zai tabo yadda za ka yi wato sirri, wato yadda za ka daɗi sirrin mutum ta wayarka ba tare da kare tsawar shi ba. Abin da nake nufi ina nufin yadda za ka daɗi sirrin kiran kowa ba tare da ka tsawar shi ba, amma kuma sai idan ka san number shi. Da wannan muke cewa Allah, kafin mu je zuwa ga darasin mu, muna roƙon da Allah ya kuma mana subscribing a wannan tashar ta mai albarka wato Mr. Prof TV. Sannan ku dole ku mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing domin su ƙaru. Mu gode. Da farko dai za ka shigo abin da shi ne yadda yake aiki shine idan ka rijista da number mutum, to duk kiran da aka yi mutum zai shigo wayarka, amma kuma baka da damar ɗauka. Kiran zai shigo, wanda aka kira zai ɗauka, sa'annan za ka ji duk bayanin da suka yi, sa'annan kuma kai ba za ka yi magana ba, saboda ko ka yi magana ba za ta je ba za su ji ba. Mun gode. Na farko dai da Allah, kafin mu je dai muna ƙara roƙonku da Allah da kuma mana subscribing. Sai ka taɓa wajen kiran wayarka. Bayan ka shigo, sai ka shigo dialer. Bayan ka shigo dialer sai ka sa hash, za ka sa sai ka sa number mutum kamar haka 090 35 42 24 95. Bayan ka saka number kamar haka sai ka sa hash, sai ka kira. Kun ga shi ne MI call started. Kun ga shi ne ya sa call for the registration was successful. Wato bi ma'ana ka saka wato kiran mutum, duk inda aka kira shi zai zo a wayarka, zaka ji kuma zaka ji duk sirrin da suka yi. Irin wannan abubuwa an fiye su ne wato ga 'ya'yanka ko ga matarka ko ga budurwarka, sai zaka daɗi sirrin su, ka san me suke aikatawa, saboda ka tabbatar da tarbiyyar da ka ba su. Da wannan muke cewa yadda za mu nuna muku a yi kansilin ɗin wannan abin. Yadda ake kansilin ɗin shi shine za ka sa hash, sannan ka sa 62, ka ƙara sa hash, sai ka kira da wannan line. Bayan ka kira za ka ga yasa call for the eraser was successful. Wato call for the eraser was successful, wato an katse kiran kina, an goge shi. A don muke cewa in ka ji daɗin wannan bidiyon namu na Mr. Prof TV mai albarka, to ka daure kuma na subscribe, kai like, kai share domin wasu ƙaru. Mun gode. Mu haɗu a wani darasi.